Ƙungiyar Nigerian Light of Nigerian Youth Foundation Poloni ta gudanar da bikin yaye ɗalibai sama da 550 da aka koya wa sana'o'i daban-daban domin dogaro da kansu, kamar yin jakunkuna, kwamfuta, zane, yin kek da sauran sana'o'i daban-daban. A wajen taron, shugaban ƙungiyar Hajiya Farida Musa Zauro ta nuna jin daɗi tare da yi wa ɗalibai bayani kamar haka. Babanni na wanda suka halarci wannan wajen, gaskiya muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya kai ku gida lafiya, Allah ya biya muku bukatunku na duniya gaba daya, Allah ya sare ku student. Abun da kuka koya Allah ya sa ya zama to abun alfahari a wajen ku, Allah ya biya muku bukatunku. Amma bar da rowa don Allah, kara ma miji rowa please. A dinga taimakon gida, ku yi haƙuri kun ji, a dinga taimakon gida da makwabta don Allah. Allah zai biya muku bukatun, za ku gani za ku dinga ci gaba in kuna taimako. Bar da rowa please, a dinga taimakon miji ma, Allah ya muku albarka. Don lokacin da kuka shiga ko akwai lamba ya waya kowa za a kira ka zuwa hannu da hannu, ba account number, ba BBN, ba kaza, kawai telephone number, ward, local government, shekarunki, kina da miji ko baki da miji, haka dai aka bukata. Za a kira wai ki a zo a baki naira 20,000 insha Allah. To wannan dai da nan zan takaita a kuma ba mai gabatar da shirye-shirye dama ya ci gaba da gabatar da shirye-shirye. Allah sa ka mutu alheri. Mun gode. Addinin Musulunci da fatar kowa ya tashi lafiya. Suna na Farida Bello. Zan yi amfani da wannan damar ne domin in yi jinjina da kuma godiya zuwa ga Comrade Hajiya Farida Musa Jauro, tauraruwar diri, Dawisu Muri, tauraruwar matan Arewa, National President, Free Light of Nigerian Youth Foundation Poloni. Bayan haka, zan ari bakin 'yan uwana mata domin in yi godiya zuwa ga iyayena da kuma yayyena da kuma ƙannena akan wannan gudunmawa da wannan baiwar Allah ta bamu, wato Hajiya Farida, na koyar da mu tallafin sana'o'in hannu na mata. Muna roƙon Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi kuma ya ba ta gidan aljanna, amin. Sai kuma Honorable Dr. Abdullahi Balarabe Salame, Honorable Member in House of Representatives, kuma ya bayar da tashi gudunmawa a wurin wannan program da muka yi. A wajen taron bikin an gabatar da kyautar karramawa ga waɗansu da suka taka rawar gani, haka kuma an karrama wata mata da ta samu ƙaruwar haihuwa a daidai lokacin da ake ɗaukar horon koyon sana'o'i da kuma bayar da tallafi ga wasu masu lalura ta musamman. Jim kaɗan bayan kammala bikin, mun samu tattaunawa da Honorable Abdullahi Balarabe Salame, ga bayanin da yake muna game da bikin kamar haka. Yayin ɗalibai maza da mata da suka koyi sana'o'i da fasahohi daban-daban ta hanyar wannan gidauniya ta Farida tare da haɗin kai da ni. Malaman da suka koyi da suka ce fiye da mutum 550 suka more na wannan training, sun koyi sun iya kuma sun yi kaya mun gani. Abu ya sha kuma gaskiya gurgudo jama'a sun ba da goyon baya. Ta Hajiya ta yi kokari, Allah ya saka mata alheri. Shi ma Honorable Balarabe Salami gaskiya ya yi da rawar da ya taka ta taimako al'umma. Allah Ubangiji ya kara mishi ƙwarin gwiwa. Ubangiji Allah ka sa alheri cikin wanga lamari, wanda bai da Allah ka bashi. Ina kira gare su su yi amfani da basirar da Allah ba su da wanga abin da aka tallafa musu saboda samu na dogaro da kai, saboda babu abin da ya yi dogaro da kai. Allah Ubangiji ya sa musu albarka ga abin da aka ba su kuma ya sa mai amfani al'umma.